sanda dai dan birni. Abija kwanan mu tara. Abija kwanan mu tara a masallaci na kwan shida. Kidan mata na kwana ɗaya. Coci na kwana shida. Baba. Tambaya. Wai shin a ture ba su taɓa ganin ka kana wanki ba? To ai matsalar wato sai ka tana min da zamana a Bulgaria. Wani mashin ne ka gane ko idan za ka yi wanki ƙaton mashin ne sai ka ɗebo kayan sai ka zuba a ciki shi zai wanke shanya a ciki su bushe sai dai kawai mai ko maka su sakaf kawai ka karba sun gama bushewa. Amma ku nan ba ku da irin wannan equipment na kayan abin nan. A Bulgaria. Bulgaria. A 1980 ko 3 ne? Baba kana ɗan yaro lokaci. Mun je wata samina, yes, mun je wata samina. A yaro? Mun je to kuma ba shi sa muke kokarin ku karatu ba. A'a baba kawo in shanya. Ka shanya me? Rigan. In shanya ka dai. Haba ya wali. Ina kai ina iya shanyan. Baba. Alkurani Allah. To baba keke. Har da ba gaba ina tuka yanzu ma na fara zuwa zance. Kawo in shanya maka baba. Kawo. A hakan? Kawo ka gani. Wai da Allah da kace ya wali. A'a. In ce maka na fara zuwa zancen baba? Ina tuka keke da ƙarfi ko ba ƙafa? Ƙwarai kuwa. Allah kiyaye. Sai ka ce mai awo. Ga guri shan me nuna abin ne. Ina duba inda zai fi sauki ne. Sai ka ce mai auna eka. Jabulan can. Kaga jabulan can ya wuni. Ani na ce zan yi. To. Ashi kenan. Ka gani ko? Aikin banza aikin wofin mala. A kullum ka tunta ne. Karambanin banza karambanin kuci ka ko. Barin daure. Ko shi kamata fifi da wallahi rahman. Haba da Allah. Tashi da Allah. Ha? Bintu lafiya? Ko da jikin yarinyar ne ya kara tashi? Ce ko Bintu lafiya me yake faruwa? Wani marka wani yake ya kai ta asibiti na ya kai ta asibiti yake ya kai ta. Ya cika mata ta gargada yake yana fata. Ta zargada kuma? Ta zargade? Zargade yake ta dura mata. Ta zargada kuma? Ta zargade banza ta zargade mutuwa za ta yi. Wani irin ta zargada kuma malam? Kin wani ta zargade me? Gaskiya na marka baya kyautawa. Me haka ai yanzu an waye da zuwa asibiti. Yanzu yana ji yana gani zai kashe kansa ɗansa da kansa. So yake ya kashe ta, ni na rasa shi sai ya aure ya samu wata. Gaskiya baban Yawale, ya kamata ka sa baki a cikin maganar. Dan ka riga ka san halin fa na marka. Wato dai abun yana bani mamaki. Yanda mutane suke zama jahilai wajen kin zuwa asibiti. Ko da yake rashin ilimi ne. To yanzu me yake samu me ya sami yan ne. Ganda ne. Kin gani shage kenan. Kina son ki ce mun cewa kuma ba ya masa rigakafi ko? Ba da rigakafi. Matsala kenan ai. Wanda ya dace a ce yaro tun daga shekara 1 har zuwa shekara 5 ya dace ya samu rigakafi. Bai wanda wannan shi zai iya jefa yaro a cikin hadari a rasa ransa ma gaba daya. Mutuwa za ta yi? Me zai hana? Wallahi sai na je na same shi wallahi da abin da za mu yi gwanda mu yi da shi. Wallahi sai na yi. Na zo ya Bintu ba na son ki je a yi tashin hankali. I don't want it, ba na son wannan. Ba na son abin tashin hankali. Kai karisa? Dan to karisa shan yadda. Na daure wannan.
iya hawa gurin wallahi ba iya hawa gurin dan ku kan ba ne ka ce ku huje kun ga dan mu da shin kuma na wai din me ka wannan magana ne bushu a'a Allah da nake ka kai kullun ka zo ba sallama kullun ka zo babu sallama bosho yaya in ce ko dai la me wa za ka sar kuma neman an tashi lafiya lafiya ne gajiya lafiya madalla kan kira gida lafiya kalafo madalla lafiya bosho me ya faru wato ranka ya dade wannan baiwa Allah da kake gani binti kenan kanwa ce a gurin mai daki na Hafsatu kuma ita mata ce a gurin dan marka ranka ya dade wato dan marka da yake dan yarinya ne ya hana baiwa Allah nan ta dauki yar baiwa Allah yarinya nan ta kai ta asibiti kullun yarinyar nan ciwon da yake jiki ta sai ta karuwa yake yi yau mura gobe tari jibi atishawa gata zazzabi a rana in bata takaicin takaishewa ta su in ta yi suma ta suma sau 46 to nayi kai ta asibiti yaki kuma wannan abun ne ya jawo mai daki na aka samu matsala da yaron nan na wuri na kai ma ka san ka san wannan matsalar yanzu ga yaro ya nannade sai ka ce alkaki inda an ce an dauki tun wancan karo an je an yi abun nan allura nan ta daga kafi da shiga wahala to amma ina amma bosho ranka dade tsakani da Allah duk garin nan kowa ya sani na markabai da wani amini wanda ya wuce ne ma shi na gani kuma duk wani abu da zai fito daga wajen iyalinsa kamata a ce na godi ne zai bada bayanin amma kai bosho da hanyar da zaka shiga ka fita ka raba aure kai a naka karfi yanzu abin da nake so in sani tukunna ke bintu menene ya faru ka ganta ko ka ganta yarinya ka ganta ta kai kwana nawa ba ta da lafiya ba inda ban yi da shi a kai ta asibiti ba nayi ya ƙi ya kai ta asibiti kuma ni tsoro nake kar ta mutu in zo in rasa ni ita kaɗai nake da ita sarki to wannan bayan da kika zo da shi kin zo da gaskiya kuma kai ma ka bosho ka zo da bayani mai kyau a garin nan dai dukkaninmu nan shaida ne yara sama da 10 jirajirai duk suka mutu ko ba haka ba haka sannan kuma ina ma liman ca nake shekaran jiya nan ko jiya ne ma ne muka je dan wajen magaji mai kwaki aka yi jana'izar liman ko ba haka ba haka ne ranka dade amma ranka dade ai magani baya hana mutuwa idan kwana ya kare ranka dade dole a mutu dole ne a mutu wai liman kai har kullun aka yi magana sai ka rika kame kana shigo da magana addini shi addinin ai ba mahaukaci bane ba shi da kansa addinin ya ce a nemi magani a sha haka ne to amma ina son a sani ita wannan yarinya da an kai ta asibiti likita ya duba ta an gwada ta ai ba za a samu matsala ba za a iya gane abin da ke damunta kuma ai mata magani gaskiya a ɗauka a kai asibiti to na gode kana ta daga hannu yawwa assalamu alaikum wannan maganar asibiti da ake ta yi asibiti nan fa shirme ne da kai daɗe sai dai a je a ta zuga gaba karfe a ta kashi yara da ke ma a ragira da ke ma ta kashi ma maganin baya yi a sha maganin yan mai ganye kawai a ji garau kuma ni da za a bi ta tawa ma duk wanda bai da lafiya sai a ta sani in raka shi waje mai maganin nan ita ma har ta gargaje an bata ta zargadan amma har yanzu bata warke ba kullum sai an dirka mata sai ya ta kawo ana dirka mata amma har yanzu bata warke ba ta zargade an bata dinya a'a kai ina zuwa da kuɗi sambo kana ji fa ranka ya dade ta karkaje magani ne mu kanmu mukan mun ba da namu maganin mun auna mun ga ba zai yiwu ba mukan ce su je asibiti din su ma kansu asibiti din idan suka duba suka gani sukan ce a je wurin na gargajiya kuma ka sani maɗaci ne ake badawa ko da asibiti din sai kuma ganyen sabara shi ne ake yi wonderful na'am wonderful shi ma maganin ne abubuwan wayannan kana nema ka zagi mutane ne kawai waye da hu
alƙur'an wannan wallahi rainin hammata ne wanda ya fi rainin hankali. Kamar wannan kartakeken ƙato ya goyo ma mata a bayan babur sannan ya je ya haɗa ka da mai gari. Kai ne fa na san sharrin wannan mutumin fa. Daga ya raka ni taɗi wajen budurwa ta fa ya aure min mata. Hakan ne fa. Ta. Na san zancen. Bai san ni bane wallahi da sannu na kaɗin mai. To yawwa. Na gode jirgin sana'a. Ina? Na gode mai gidan biskit. Kai fa wani lokaci dan wulakanci ne. Mutum ba zai zo gurin ka abin arziki ba kawai sai dai ka yi wulakanci. Abin da ya sa ka ganni na biyo ka. Haƙuri zan baka abin da ya faru a wajen mai gari. Ka yi haƙuri. Sai bayan ka buro ne lissafi na ga ai kai ƙananan yara asibiti. Wallahi ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba. Na je Ingila 1888. Kun ci karo da Turawa. Bature Mr. Brackinson. Brackinson. Likita ne. Kai ka san shi. To shi yake yawan gaya mun cewa ku kai iyalin ku asibiti. An yi karo da Turawa. Waya ne. Lokaci ya ƙure. Aba. Ba ma ku da an ɗauke wuta. Ka gara wa mai zama da a sannu sannu da ɗan birni. Ba ni tambarin ɗan birni da kare da bare ba are. Ba ni tambarin ɗan birni da kare da bare ba are. Ku ba ni tambarin ɗan birni da kare da bare ba are. Ku ba ni tambarin ɗan